Mahaifina ya sadu da ni ba ƙarya bane, gaskiya ne wannan labarin. Wannan labari ni nake gaya muku shi da bakina a yanzu kuma wannan lokacin. Idan ku duba part 1 ina na muku bayanin yadda baba mai gadi ya sadu da ni, ya fara saduwa da ni, duk da ba komai da komai bane na faɗa muku, amma dai na faɗa muku iyakacin abin da zan iya ne a cikin labarin. Abu mai mahimmanci a ciki shine yadda mahaifina ya sadu da ni. Bayan na saba da cin da baba mai gadi yake mun, lokacin da mahaifina aka mana transfer zuwa Adamawa, lokacin ina da shekara 16 lokacin da nake Adamawa. To daga Adamawa sai aka transfer din mahaifina ya koma Maiduguri. A Maiduguri ne mahaifina ya sadu da ni. Ta wani hanya? Akwai ta rana momin mu ta yi tafiya sai na yi zazzabi. Da na yi zazzabi bani da lafiya a takai. Na yi rashin lafiya sai mahaifina ina kwance a kan cinyarsa. To ƙanina duka sun tafi makaranta, ni ce ban samu daman zuwa makaranta ba. Ina kwance a kan cinyar mahaifina. To lokacin ina cikin zazzabi haka, to aka zo aka mun allura, aka injectin ina da sauransu, aka bani magani. Ina kwance a jikin mahaifina dai ku biyo ni. Bayan tsawon lokaci haka na jima ina kwance a kafan mahaifina, sai kun san shaidan, kusan kuma komai da kaddaransa, komai da silarsa, komai da dalilinsa. Domin a labarin nan da zan baku har cikin mahaifina na zubar. So can irin gefannin la'asar haka sai na ji kamar ana taba min nonuwa na. To da yake na fara jin bacci lokacin, maganin ya jawo ni ya yi karfi haka, sai na fara jin bacci. Sai na ji kamar ana shafa min kirji na haka, kawai sai na yi fara jin daɗin sa, sai na dan bankar haka ne kamar zan motsa. To wato ashe mahaifina ya razana, sai ya zama hannunsa. Don Allah iyaye mu kula sosai da sosai. Abin ne yana faruwa ne sosai da sosai. Duk wanda yake ganin ƙarya ne ba ƙarya bane, abin ne yana faruwa sosai da sosai. Don Allah a rika kula, ba wai abu bane mai kyau don ina ba ku labarin. So sai mahaifina ya ci gaba da shafa min. To da na juya sai ya cire hannunsa irin can, sai na tashi. To gaskiya ni a kwanciyar da na yi, yadda ya shashafa ni haka, sai ya taba min wasu abubuwa na irin like na riga da na saba, kuma na kwana gaskiya na kwana biyu ba a ce ni ba, ban ji motsin wani abu a jikina ba sosai. To shi yasa sai da daddare mahaifina na bacci sai na yi wanka, na daura towel, na je na same shi a ɗakin shi. To da yake gaskiya mun saba da mahaifinmu, muka rungume su mu yi shugaba da sauransu. Sai ya ce dadi gaskiya ni ba zan iya bacci ba, bani da lafiya. Ya ce to in ce kwanta da ƙannina. Na ce ba zan iya kwanciya da ƙannina ba, gaskiya ni da shi zan kwana. To haka kawai sai ya dage na ki, sai ya ce to in so in kwanta. To da yake bani da lafiya sai ya tausaya mu, ya ce na shigo na zo na kwanta. To bayan shigowa ta ke da wuya, sai na hau gadon na kwanta. Lokacin mahaifina yana aiki akan system ɗinsa, wato kwamfutarsa. Da na kwanta sai na shiga cikin blanket ɗin, alaman kamar na yi bacci. Sai na ware towel ɗin da yake jikina, na cire hijabi na kwanta. Da na rage towel ɗina na nuna kamar na yi bacci. Can mahaifina ba sani ba, juyawa ya ga kirjina a waje ko wani abu, ya kashe wuta, ya hau blanket ɗin ya kwanta. Dai na ga ya kasa motsuwa, ya zauna ya tashi ya kwanta, yana ta juye-juye dai akan gadon gabaki ɗaya, ya kasa samun nutsuwa. A ƙarshe dai sai na ga ya shiga cikin blanket ɗin, ya fara shafa min nonuwa na. Ni kuma sai nuna kamar irin dadi bana so ɗin nan. sai ya ce na yi shiru haka, sai ya ci gaba da wasa da ni, yana wasa da ni haka. Ni ma sai na fara bashi haɗin kai, kun sa abinka da idan shi dan ya ratsa. Na fara bashi haɗin kai har ya zo ya yi min abin da ya min, muka kusanci juna da ni da shi. To a ƙarshe ya zama wani lokaci zai ɗauke ni kamar zai kai ni school. Wata rana har a mota muna yi, saboda motar shi tint ce. Wani lokaci har a mota muna yi, ya ɗauke mu zai kai mu school. Aka sauke ƙannena ni kafin a kai ni, sai mun yi wannan abun a mota tint. Wani lokaci akan hanya ma, da yake ba wai gani za a yi ba ko wani abu haka. To gaskiya wannan labarin ya faru ne da gaske, kuma don Allah mu kula ne. Ko shi yasa ba wai komai bane na fito da shi ɓurɓur na zo na faɗa. Don Allah a kula don Allah, ba bane mai